sannan ku danna ƙararrawa, haka zalika ku san baɗa mana like, ku saburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Yawwa abba akai normal ya kaga jiya ban ba kuɗin ka ba nan ka dai jika ni kawai yanzu magana jiya ta kautun da na san ba lalle a biya ni ba kai fa mutumi na ne ka san kullum wani mutumin ka kuma ko da kana kwamu hene aka ce fetur din nan yanzu 175 mutanen nan ba haka ba ka gane ba na abu yanzu nawa ne kuɗin ka na jiya da na yau na jiya 400 zaka bani 400 ne ni ba ja ba zan nemi ragi ba ma neman ragi to daman ni kama ne ma in dai zaka ban kudade na yanzu ne in tafi dan kai she wani wutar ciki kake muna tare kwantar da hankalinka nawa ne 400 ni a guri na kai ka sani hada mu inda da ne ma Allah na hada mu harkan nan ta mutu oka da kun san ba wani abu muke ci man kullun bari ka ji mutum dan Allah ka bari ka san odagon da muka yau ba a bani kuɗi na ba na gani yayi idan na dawo an so kuɗi na wal 500 ma zan baka ko wallahi 500 zan baka ta satin da ya wuce ma an bani ni wannan auren ne ake nemo wannan auren ba wani ba muna tare fa ni ko da haka mana tare muka gama firamare amma ni rayuwar nan ne ba na sai ina dawowa zan dawo da wahala da abu kullun amma gaba na ina ƙara so nagode Siyama, ina ƙofar gida na ƙara so. Ok to. ‘Yan mata, ka isa nake son ki wallahi Siyama. Wannan kwalliyar dama an aje mun a girme ne kafin na ƙara so dike. Wallahi ko ina yin lafiya lauya gida. Ya su mama? Kwana biyu. Wallahi na gaya miki komai ina can a ƙauye gaba ɗaya sanyi na gaya miki. Dan Allah. Allah ba zan iya rayuwar ƙauyen nan ba fa. Me yasa? Kwana biyu na je ziyara na gaya miki. Kwana biyu gaba ɗaya na rame baki gadin na canza ba. Gaskiya ka canza kan ba kamar da ba. Kai dai bari Siyama. Ai na gaya miki gaba ɗaya rayuwar ƙauye sai dan ƙauye. Gaskiya ne. Wallahi rayuwar ƙauye sai dan ƙauye Siyama. To sai a hankali ai. Ya aka to me labarin soyayyar mu kin san yanzu masoya fa ana ba na son irin Allah Siyama. Gaskiya ne kam ai kasan sai abin da ya karu ko. Bari irin ku manyan mata. Allah aje bote da sun gangaro can sun gano abin da zaki ga sun abin nan. Gaskiya kake zulaya da yawa. A ba haka bane. Allah gaskiya ne Siyama. Wallahi gaskiya ne. Sai kin san wallahi tallahi akwai wani story da nake so na baki. Wannan irin ne. Yayi mama na ne ta kira ni a waya. Jiya take maganan karatu na ya abin yake ne nake. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina wuni ba? Na gajiya. Mun lafiya. Gidan lafiya. Lafiya lawan. Siyama. Na'am. Wannan ko shine wanda kike ban labarin nashi. Babu shi ne. To idan kun gama yanzu ina son ganin sa. Yaro idan kun gama ka zo ina son ganin ka. To baba to baba. She what? Siyama. Na'am. Me ya faru? A ba komai. A ba kar ka tsorata mana ka san ai ba zai wuce zancen cewar ka turo iyayenka ba ko? She what? To amma Siyama kin san fa ni asali na ba dan garin nan bane. Kar ka ji komai kawai ka Harkan makaranta ce ta kawo ni. Yanzu na je me zan ci da baba. In yace in turo iyayena kar ka wani. ji komai kawai ka zo mu. Siyama akwai kura. Ba komai kar ka damu fa. Hai Siyama. Ina zuwa Siyama ba. Bari in dawo kin gane? Shiga gidan ina zuwa shiga gidan. What a day.